Arewa Hausa TV, tashar al'umma. Kada ka manta ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora. Mun gode. Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a wani tasha ta mai albarka mai suna Arewa Hausa TV. Kada ka manta in yau ne farkon zuwa ka wani tasha ta mai albarka ka danna mana kalmar nan mai alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora a wani tasha ta mai albarka. Wanda a yau shirin namu na duniya taurari na waye gwanin ka zai tattauna ne akan wayannan shahararrun mawaka guda biyu kamar yadda gani Hamisu Breka da Sani Ahmad Danbaiwa. To ina masoya Sani Ahmad Danbaiwa, ina masoya Hamisu Breka. Muna so ku ware mana tsakanin wayannan shahararrun mawaka guda biyu Sani Ahmad Danbaiwa da Hamisu Breka, ku ware mana tsakanin su wanne ne biye wani tsara wakar soyayya a jita kuma a jira ta har ma a bar ita. Dan haka kada ka manta ka danna like wannan bidiyo sannan ka rubuta mana comment da mawakin da burge ka. Yanzu da farko zan fara shiga wakar ɗaya daga cikin wayannan mawaka guda biyu Sani Ahmad Danbaiwa da Hamisu Breka domin ku je yadda ta kasance sannan ku ji ku ware mana tsakanin Hamisu Breka da Sani Ahmad Danbaiwa wanne ne fiye wani tsara wakar soyayya a jita kuma a jira ta har ma a bar ita. Dan haka da farko yanzu zan fara shiga wakar Sani Ahmad Danbaiwa sannan ku ji yadda ta kasance sannan ku ji ku ware mana tsakanin su wanne ne fiye wani tsara wakar soyayya a jita kuma a jira ta har ma a bar ita. Dan haka kada ka manta ka danna like wannan bidiyo sannan ka rubuta mana comment da mawakin da burge ka. Sannan in yau ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mai albarka ka danna mana subscribe. Mun gode. Bara mu shiga wakar Sani Ahmad din domin ku ji yadda ta kasance. Bayani ki duba ne zan fada in kin bani dama, kama hannu na hada da naki mare da su don matoshe baki na gulma. Masoya Sani Ahmad Danbaiwa, kun ji da wakar Sani Ahmad Danbaiwa ta kasance ta so da alƙawari. Kada ka manta in yau ne farkon zuwa ka wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Hausa TV, ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora. Mun gode. Yanzu kun ji da wakar Sani Ahmad Danbaiwa ta kasance ta so da alƙawari. Yanzu bara mu shiga wakar Hamisu Breka a gurguje domin ku jadda ta kasance ita ma sannan ku ji ku ware mana tsakanin Hamisu Breka da Sani Ahmad Danbaiwa wanne ne fiye wani tsara wakar soyayya a jita kuma a jarar ta har ma a bar ita. Na haka bara mu shiga wakar Hamisu Breka domin ita ma ku jadda ta kasance kai dai kada ka manta ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Bara mu shiga wakar Hamisu Breka domin ku jadda ta kasance. Cikin idanuwa na san za su zayyane wannan al'ajabi na so ne daga wana aiki na kiran ki ne. To masoya Hamisu Breka, kun ji da wakar Hamisu Breka ta kasance ta so ne. Kada ka manta ka danna mana subscribe a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Hausa TV domin kawo muku shirye-shirye masu kayatarwa masu kuma nishaɗantarwa. Sannan kada ka manta ka danna like wannan bidiyo sannan inda dama kai mana share sai zuwa group na WhatsApp. Mun gode masoya Hamisu Breka da masoya Sani Ahmad Danbaiwa, kuma ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Hausa TV domin kawo muku shirye-shirye masu kayatarwa masu kuma nishaɗantarwa. To masoya Auta MG da masoya Hamisu Breka da masoya Sani Ahmad Danbaiwa anan muka ga ƙarshen shirin namu na duniya taurari sai kuma sati na gaba. Sannan kada ka manta ka danna like wannan bidiyo sannan inda dama kai mana share sai zuwa group na WhatsApp. Mun gode. Kada ka manta ka rubuta mana kuma comment da mawakin da ya burge ka tsakanin wayannan shahararrun mawaka guda biyu Sani Ahmad Danbaiwa da Hamisu Breka. To masoya Sani Ahmad Danbaiwa da masoya Hamisu Breka, bisalam sai kun ji mu a shiri na gaba na duniya taurari na waye gwanin ka wanda wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Hausa TV take daukar da kamu. Bisalam sai kun ji mu a shiri na gaba na duniya taurari na waye gwanin ka. Mun gode masoya Sani Ahmad Danbaiwa da masoya Hamisu Breka, sai kun ji mu a shiri na gaba na duniya taurari na waye gwanin ka wanda wannan tasha ta mai albarka. Mun gode masoya Sani Ahmad Danbaiwa, bisalam da masoya Hamisu Breka. Mun gode, bisalam.